Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Amma alaikum salam. Wa alaikum salam. To, dama ƙa'ida addinin musulunci ne inda kai musulmi ne kafin ka fara komai ka yi sallama kuma ne sallama ko amsa mu. To mutanen Najeriya kafin ka nuku albihirinku. Goro. Oke, to wannan takarda da kuke gani ai ta hannuna. Ka faɗi wannan takardar mecece na sa maka hannu. Takarda da kuke ganin ta hannuna. Misalin daga tunda sako ne daga Buhari da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya. Buhari ce ɗan Najeriya ko ya so ko ya zaɓe ko bai zaɓe ba dole Ahmad Bola Tinubu ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Inna Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai mai gida awala ba mai ɗinka da aka ce ba kuma ba salatin gura ku ba. Bara ku ji ma sakon Majalisar Ɗinkin Duniya mai kankat wanda ma na Buhari mai sauki ne. What? Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce duk wani ɗan Najeriya da ke Najeriya in dai bai zaɓi Bola Ahmad Tinubu a matsayin shugaban ƙasar Najeriya ba to za ta sallame shi zuwa ya bar ƙasar nan ya fitan baita daga ciki. Yaro saurara. Daga mutumin arziki dattijan arziki dattijan alheri an kawo kun yi ku zaɓa. Kana da hankali. To, ni dai ya rage na ku sako ne nan aka bani kuma an riga an bani kamar shona dan miliyan 200 ma aka bani da suka. saboda kafi kowa taɓewa. Ba ruwa na da wani abu. Sako ne aka ba kuma ina karantawa. Kun gane kun fahimta? Ni mu 'yan Najeriya da arewacin Najeriya sai mu buɗe idanuwan mu kwartukwar. Mun san abin da ke faruwa sai mu san abin da zamu yi. Ba ruwanmu da wani Majalisar Ɗinkin Duniya da wani Buhari mu ban siyasa.